اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم دا سادوا وانا يمتي نجوماء عند داتي دا 30 غوتان شوال هجرة من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم daga makka zuwa madina shekara ta 1442 wanda ya dace da 11 ga watan 6 shekara ta 2021 dan ci gaba da karatu na tafsirin alqur'ani mai girma idan ba a manta ba jiya mun yi darasi na farko cikin wannan sura mai albarka suratul furqan yau za mu tashi a darasi na biyu mallan zai maimaito mana aya farko muna bayani akan ta bayan muqaddima da muka yi sai lokaci ya sha kan mai Allah ya ce manta ba jiya bayani ya gabata dangane da wasu daga cikin gabobi da suke cikin wannan sura mai albarka ko a ce aya farko da mallam ya biya yanzu mun yi bayani cewa lafazin tabara a Qur'ani ya maimaitu so wani adadi shine adadin ya kai kusan 19 sanan galibi in yazo yana zuwa ne fi'ili jamid ma'ana fi'ili wanda yake la yatasarraf ko la yutasarraf ba a jiya shi ba shi da fi'ili wanda yake fi'ilu amrin ba kuma da shi da fi'ili mudari ko a ce fi'ili madi kenan tunda yazo a tabaraka da ka fi'ilin tabaraka abin da yake nuni gare shi albarka yawan albarka ko ka ce yawaita albarka kasratul barakat wa khasratul khairat yawan albarka da yawan alkhairai sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ba shi da abokin tarayya alladhi nazzala alfurqana ala abdihi wanda ya saukar da Al-Qur'ani ga bawansa bawan nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan me yasan ya so kan mai da wannan Al-Qur'ani li yakuna al-'abd lil alamin nadhiran dan shi wannan bawan ya zamto mai gargadi ga talikai lafazin al-alamin ana nufin al-thaqalaini al-jinn wal-ins mutane da al-jinn amma al-arabci na babi na tauhidi kamar yadda muka bayani jiya idan aka ce al-alam suna cewa kullu man siwa Allah fa huwa alam duk wanda ba Allah ba mala'iku aljanu dake sammai da kassai bishiyoyi tekuna halittun dake cikin tekuna da rafuka da dazuka da bishiyoyi da tsirrai da duk wadannan ana ce musu alamina idan aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayya Allah ya aiko shi ne gargadi lil alamina ga talikai lafazin lil alamina da aka ce da yayi musu gargadi ka gani ai dabbobi ba su shiga ba saboda su ba sa cikin mukallafin a ana magana dai al-thaqalaini sanafrugu lakum ayyuha al-thaqalan al-janud mutane kenan sannan nabiyu kaga su ma mala'iku ai ba su shiga ba saboda mala'iku su ibada da suke wa Allah ibada ce wacce take la jazaa laha ba wani sakamako da za a ce a ranar lahira an ba su na wuta ga wanda yayi da'a na al-jann na wuta ga wanda bai yi da'a ba na al-janna ga wanda yayi da'a ba su da wannan su a su da ma ubangiji ya halice su ne la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna haka allah ya halice su dan haka li yakuna lil alamin nadhiran to anan wajen asalin yanda zancen yake li yakuna lil alamin bashiran wa nadhiran ne to amma hai aka shafe dayan aka bar dayan me ya sanya saboda dayan yana nuni da dayan to amma kuma an shafe saboda wani dalili nan magana waɗanda ake so a yi a nan wajen ana so a yi magana ne akan waɗanda su gargadi din za a musu su ne kafirai shi yasa aka bar kalmar inzar
aka shafe kalmar bushara saboda bushara ana yin ta ne ga mummunai wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar duk da cewa a larabci kuma lafazin bushara din akan yi shi wani lokaci litahakkum ga waɗanda suke ba mummunai din ba mai inda Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima ina bushara ga munafiki sannan an yi mai bushara an ce bi anna lahum kai ka ce gafara za a ce sai aka ce azaban alima suna da azaba mai radadi to ka gani tahakkum kenan wannan da aka ce li yakuna lil alamina nadhiran dan manzo Allah ya zanto mai gargadi ne ga talikai baki dayan su duniya ba ta hadu a yare daya ba to taya manzo Allah zai musu gargadi baki dayan su taya zai yi musu ya isar da sako ga baki dayan su sai aka ce larabci yare ne da Allah ya saukar da alqur'ani da shi dan haka yare ne kuma wanda Allah ya bayyana a cikin qur'ani ya ce ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر معنى يارن littafi na alqurani shine yare wanda yake duk wanda ya dau qurani a kowane bangare yake a duniya sai zai iya biya shi qurani shine littafin da kowane yare kake yi inda ka koya zaka iya karanta shi bal abinda ido yake gani a yau hasali ma baka fata an yi musabaka a duniyance su suke yin na daya duk da kuma ga larabawa a larabawa na akwai wadanda a garin su aka saukar da qur'ani ma kuma an yi musabaka na alqur'ani sai kai wani lokaci baka fata ma shi ke yin na daya ye na biyu ye na uku ko abin da ya kama da haka saboda abin da Allah ya fadi cewa shi alqur'ani in dai mutun ya nemi ilimin shi Allah zai bashi sai da in ya zauna bai nema ba kuma shikenan yana nan a zauna sai san da ya tashi to a nan wajen da Allah ya ce lil alamina ga talikai baki dayan su mun yadda cewa aljanu sun shiga mutane sun shiga mutanen nan kuma sun kasu gida biyu ne akwai ummatul da'awa akwai ummatul ijaba manzon Allah yayi da'awa ya isar da sako akwai wadanda sun amsa kiran manzon Allah sune ake kira ummatul ijaba akwai kuma wadanda basu amsa kiran manzon Allah ba su suna cikin har wa yau dai ummatul da'awa har yanzu da'awa ana bukatar a cigaba da yi musu da'awa har zuwa lokacin da za su karba ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa والذي نفسي بيده انا رضوا ده الله وان رينا كان لا يسمع بي يهودي ولا نصراني باب وان بيهودي كو بنصاري وان ذي جي لبار منزل الله صلى الله عليه واله وسلم من هذه الامه اشكن وانا الامه ثم لم يؤمن بي سن يزمت بي ايماني دني با انجي منزل الله يموتوا هكا الا كان من اصحاب النار فشي سي يزمت وتا ذي شغا معنا دو وان لبار منزل الله يجي مي سي ي burus da wannan yake karba wannan da'awa da aka mai wannan yana alamtar da cewa an yi mutu a haka din lallai wuta zai ji kamar yadda muka bayani dazu a karatun da muka yi wallahu ta'ala a'lam to anan waje yanzu wani aya akwai ayoyin da an ka kalle su a cikin qur'ani zaka kaman sun ci karo da wannan ayar da ke nan wajen a gani na ido daga cikin ayoyin akwai ayar da ke cewa bismillahir rahmanir rahim huwa alladhi ba'atha fil ummiina rasulan minhum yatlu alaihim la ghairihim yana musu tilawa yana musu bayani su ƴan makka su da aka aika shi a cikin su banda waɗansun su ayat ta ce yatlu alaihim kaga kenan alladhina laysu bihim waɗanda ba su ba kenan yana musu karatun baya musu in ka kalli aya haka take yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kaga dai har yanzu lamirin yana zuwa ga ƴan makka yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin kaga dai da su ake amma aya ta gaba ita ce mene wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim akwai wadansu wadanda ba su ba wadanda a yanzu ba su riske su ba amma nan gaba za su riske su to su ma wannan da awar ta manzon Allah ta shafe su ga wasu ayoyi nan to da suke gasgata wannan magana da yawa a cikin qur'ani qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard فانما يسرنا وما ارسلناك الا كافه للناس بشيرا ونذيرا ودنا ايون كنن سنا اشاره زوا ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an turo shi ne zuwa ga duniya baki daya wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagh da wanda zai sakon zai kai gare shi duk wanda sakon zai kai gare shi to shi ma hadda shi da haka manzo Allah mai bushara ne mai gargadi ne ga duniya baki daya ranan tashin kiyama kuma hakan zai tabbata sannan anan duniya akwai inda yake tabbata shine lokacin da iltaffati saqu bisaqi mutun ya rasu
lokacin da ya rasu aka hada kafa da kafa ba ana gawa sai a hada sai a dauri iltaffati saqu bisaq waltaffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin kaga a wannan rana da aka daura kafan mutum haka aka sa alkafani a wannan ranan ila rabbik ya zuwa ga ubangiji ya ta da idan ya samu matsala shine aya ta gaba kuma take fadi fala saddaqa wala salla zuwa garshe da haka idan mutum ya je cikin tambayoyin da za a mai a kabari ana ajiye shi manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya mutu kun kai shi kun ajiye shi a cikin kabari kuna juyawa za a tashe shi yana jin karanta kalman ku ga kunan kuna koma za a dawo mai da ran shi sai a fara mai tambaya atiyanihi malakani fayasalanihi man rabbuka waman nabiyuka wama dinuka wama za kunta taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum waye ubangijinka waye annabinka wanda ba musulmi ba wanda ke zuwa addinin wani wuri ko wani addini ne wannan tambaya sai an mai waye ubangijinka zai iya amsa ya ce Allah saboda wannan an yi tarayya man nabiyuka wannan matsala za ta zo to amma a babin matsalar da za ta zo hatta wanda yake musulmi wallahi akwai wannan an tambaye shi man nabiyuka bai iya amsa man nabiyuka zai ce na'am man nabiyuka ya ce eh bai san me ake cewa ba kaga matsala ta zo idza al insan la ya'rifu man huwa nabiyuhu fa kayfa bihi idan mutum bai san waye annabin shi ba al'amarin zai kasance da shi a gaban mala'iku a kabari wannan ramin akwai matsala Allah ka tsare mu Allah ka ba mu ikon amsawa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha ubangiji kuma yana aikata abin da ya so ne aya ta gaba Allah yake cewa alladhi lahu mulku as-samawati wal ard Allah shine wannan wanda yake mulki na abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai lahu gare shi suke subhanahu wa ta'ala wa lam yattakiz waladan bi riqida ba irin yanda wasu suke jingina masa da su ce yana da da wa lam yakullahu sharikun fil mulki ba shi da wani abokin tarayya da suke tarayya da shi fil mulki a cikin mulkin da yake da shi a cikin ababan da Allah yake mulkan su babu wani wanda yake tarayya da Allah a cikin ababan da Allah ya halitta yake mallakan su wa khalaqa kulla shay'in sanan ubangiji subhanahu wa ta'ala khalaqa kulla shay'in shi ya halicci dukkanin komai faqaddarahu taqdira ya qaddara shi matukar gaya wajen qaddarawa subhanahu wa ta'ala wannan gaba imamu shankiti a cikin adwa'ul bayan yana cewa Allah ya ambaci ababe guda daidai kusan guda 5 ko 6 a daidai wannan ayas wadanda dukkanin su in ka bi su an yi bayanin su a cikin qur'ani a wurare daban-daban wuri na farko Allah ya ce allazi lahu mulku as-samawati wal ard Allah shine wanda yake abin da ke cikin sammai na halittu da abin da ke cikin kasai na halittu dukkanin su mallaka Allah ne subhanahu wa ta'ala ayoyi da dama kuma sun tabbatar da haka fata'ala Allahul malikul haqq Allah shine al maliku al haqq fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un komai na Allah ne subhanahu wa ta'ala kuma Allah shike mallakan komai alam ta'lam anna allaha lahu mulku as-samawati wal ard wama lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir lillahi mulku as-samawati wal ard wama bainahuma da ire-iren wadannan ayoyin wadanda suna nan da yawa a cikin alqur'ani dukkanin su sun tabbata cewa lalle abinda ke cikin sammai mallakan Allah ne abinda ke cikin kasai mallakan Allah ne tambayar da ta rage mu yi anan ita ce Allah shi ya mallaki komai shi ya mallaki kowa to amma anan kuma akwai wadanda suka mallaki abubuwa yanzu an tashi waje akwai wadanda sun faka mashina akwai wadanda sun faka motoci haka ne nawaye nasu ne wannan ba na Allah bane aibu ha idan ka je unguwanni zaka ga akwai sarkin unguwa wannan unguwar ta waye sannan ka je garin Kaduna Kano Katsina akwai gwamna mai gari wannan garin a ce na gwamnan ne akwai mai kasa Najeriya kasar shi ce shi ya mallake ta tashi ce sannan akwai masarautu sarkin gari kaza shi yake mulkan garin to ya zamu da wadannan ba ku gane me nake cewa ba idan kuna so ku gane mu koma cikin Qur'ani Allah ya jingina mulki da mallaka ga wasu aw ma malaktum mafatihahu aw ma malakat aymanukum alam tara ila alladhi hajja ibrahima fi rabbihi an atahu allahul mulka واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملكي وجدتها وقومها اني وجدت امراه تملكهم
ashe akwai waɗanda suke masu mulki su ma ku kaga wannan da Allah ya tabbatar musu da mulki ya tabbatar musu da mulki ne majaziyan ba hakikiyan ba kamar ya waɗannan da aka ambata a nan wajen yanzu yanzu sarkin Kaduna misali kwana nawa ya rage tafiya ga masarauta ai ya kusa ko ha shugaban kasan Najeriya kwana nawa ya rage misali ya gama to amma ba shekara daya bane zai iya mutuwa ya bar kujera ko ko kujera ita wani ya goye an shi ta a mulkin Allah haka yake to kaga bambancin tun anan ya ma fito sannan abinda ka mallaka a yau wani mutum irin ka zai iya zuwa ya ma fin karfi kuma ya kwaci amma abinda Allah ya mallaka wa zai iya zuwa ya mai fin to kaga akwai bambance bambance ko haka lahu mulku samawati wal ard ainihin mulki na mallaka mallaka wannan shi sai ya ce fa ta'ala Allahu al-malikul haqq mamallaki mai mallaka na gaske ba na wasa ba shine mamallaki na gaske walidu alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharra fil ardi wala fis sama ko fis samawati wala fil ard wama lahum fihi ma min shirkin wama lahu minhum min dhahir ba su mallakan komai komai yana kuma zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala sannan mulki ranan tashin kiyama Allah ya ce limanil mulkul yawm duk wanda yake tunanin yana da mulki ko ya mallaki wani abu a duniya ko ya mallaki wani gari ko wata ƙasa ko wani abu to yau yayi magana mulkin nawaye kaga inde ba su mallan qala rawi ba waye zai magana qala rawi an ce ya ce zai ce mai margayi sarkin Kano zai ce kai kai magana mana ku ne sarakuna kace kai ne mai mulki yau zai kai ka san ba ko a zamanin da muke duniya ba wasa nake da kai ba ka shiga taitayin ka nan an tsaye ne a gaban Allah ba a wasa Allah zai ba wanda zai iya magana Allah zai amsa wa kanshi da kanshi she lillahi alwahid alqahar mulki na Allah ne shi kadai mai rinjaye dukkan ku nan Allah ya ce fa in kana lakum kaidun fakidun an akwai abin da kuke ganin za ku iya tunda yau kun hadu duka ku jaraba mana ku gani an akwai wanda zai iya guduwa ya gudu an akwai wanda za su yi dabara ai juyin mulki a je a fasa kofa aljanna a shiga ku jaraba ku gani ba wanda zai iya sai Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat to tunda ba wanda zai iya kowa yana nan a tsaye to kowa ya saurara yau ne za a biya kowace rai yau ne za a sakantawa kowace rai bima kasabat da abinda ta tsawalwala abinda ta aikata a rayuwar duniya la zulma al-yawm Allah ya ce yau ba zalunci yau adalci ne inna Allaha sari'ul hisab ubangiji mai ida gaugawa mai ida hisabi ne da gaugawa yanzu a fara yanzu a gama dan alƙalin na yau shine Allah me hukunci a yau a kujera Allah ne ba wani abu da za a wuce da shi kamar yadda manzo Allah ya faɗi a hadisi manzo Allah yana cewa ranan wallahi ba wani zalunci da za a wuce da shi ta teburin da za a yi wannan hisabin yau komai kankantan shi wallahi sai an warware shi duk wani haƙƙi na wani sai an bashi sai dai shi in ya ce shi ya sariyar da wannan haƙƙin nashi ya bada Allah ya taimake mu dan haka wannan ita ce gaba ta farko allazi lahu mulku samawati wal ard gaba ta biyu Allah ya ce gaba ta biyu Allah yake cewa walam yattakid waladan ubangiji subhanahu wataala bai riki da ba irin yanda wasu suke jingina masa da a tarihin duniya mutane biyu ne karara aka jingina wa Allah a matsayin da ga Allah mutum na farko shine Uzairu mutum na biyu shine Annabi Isa alaihi salam wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah Allah yace zalika qauluhum bi afwahihim wanda asiyaki na luga na larabci idan aka ce zalika qauluhu ko qauluhum bi afwahihim abinda ake nufi shine al-kadhib ƙarya kenan yudahiuna qawla alladhina kafaru min qablu aw taqira'a yudahuna qawla alladhina kafaru min qablu suna yin kalma wacce tayi kamanceceniya da kalmar da aka taba biyawa a baya cewa ashe Allah yana da Allah ce qatalahumullah yani la'anahumullah Allah ya la'ance su anna yufakun ittakhadhu ahbarahum ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا اله واحدا لا اله الا هو سبحانه عما يشركون sai Allah ya jingina ya ce wannan abin da suke shirka ne a jingina wa Allah da shirka ne sannan a wurare daban-daban annabi Isa an ce mai dan Allah ne annabi Isa alaihi salam ya tun anan duniya ya ce ƙarya ne ni ba dan Allah bane qala Isa alaihi salam qala inni abdullah
ana lastu bibnillah inma ana abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sana Allah yana fadi yace kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa bai da mata. Allah yana cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Wata za a ce Allah yana rada alhalin bai da mata. Wa khalaqa kull shay'in, shi fa shi ya halicci komai, to me zai yi da da kuma. Wa qalu takadha Allahu walada subhanahu huwal ghaniy lahu ma fi samawati wa ma fi al ard in indakum min sultanin bihadha. Wannan kalmar da kuke cewa Allah yana rada, wai kuna da hujjar da ke tabbatar da haka? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko ku kuna fadin abinda ba ku da ilimi ne, kuna jinginawa Allah, ku ce Allah yana rada? Allah ba shi rada. Mattakadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dihim ala ba'd. Law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha subhanahu huwa Allahu al-wahid al-qahhar. Allah ba shi da da, babu kyau a jinginawa Allah da. Jinginawa Allah da kafirci ne. Wa qalu takadha Allahu waladan laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda li ji'anda aw lir-rahmani walada. An jinginawa Allah da, sama ji take ta bulme ta balgace ta fashe, kasa ji take ta rugurguza kowa ya fada ma. Kuna cewa Allah da, ba ku san waye ba? Wa ma yanbaghi lir-rahmani ay yattakhidha walada, bai kamata a ce Allah yana da da ba ai. In kullu man fi samawati wa man fi al-ard illa ati ar-rahmani abdan. Ran tashin kiyama ba wanda zai tsaya gaban Allah ya ce wai shi dan Allah ne, babu shi. Kowa zai bai tsaya ne yana gaban Allah a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda subhanahu wa ta'ala. Ran tashin kiyama kowa zai je gaban Allah shi kadai. Za su zo gaban Allah bayi suna bayi, ba wanda zai zo gaban Allah yana wani sarki ko mai mulki ko shi wanene, ba wanda zai zo. Kowa zai zo yana matsayin bawa kaskantacce dalil. Ranan bai san ya za a yi da shi ba, sai an gama hisabi ma zai san ina yake. Allah ka taimake mu a wannan ranar. Ubangiji ya ce walam yattakiz waladan walam yakul lahu sharikun fil mulki. Ubangiji ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokan tarayya fil mulk, cikin mulki da yake ko cikin ababen da ya mallaka. Ba wani wanda za a daga wani abu a yau a ce ga wannan abu, kun ga wannan abun da ni da Allah muke mallakan shi, ba wannan mutum, babu shi. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, babu. Wa qulil hamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhul wa kabbirhu takbira subhanahu wa ta'ala. Lam yakul lahu sharikun fil mulk, ba shi da abokin tarayya da suke hada karfi wajen juya abubuwan da ake saukar da ruwan sama, rana ta zo, wata ya zo, dare ya zo, yini ya zo, ba shi da aboki, shi kadai yake wannan, shi kadai yake zatar da. Kullu yawmin huwa fi sha'an subhanahu wa ta'ala. Wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in. Allah shi ya halicci komai. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya halicci kowa, Allah shi ya halicci komai. Ba wani wanda yake da halitta an ba Allah ba, ba wani wanda ya halicci wani abu da zaka iya nuna an ba Allah ba. An tambayi Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, me zaka ce dangane da halitta da ake a nuna jirgin sama a ce wannan halitta ce ta mutum, Allah ne ya halicce shi koko wannan mutumin ya halitta? Yace Allah ne ya halitta. Aka ce me yasa ka ce Allah ne ya halitta? Yace asali wannan jirgi da wannan na'ura da wannan computer da wannan mota da wannan babur da wannan koma me kake iya nuna san mai mashi ita, wanda ya halicci wannan abin shine Allah. Domin kowaye ya kera wannan abin, Allah ya kera shi. To idan har shi mutum yana da kokolwa ya kera wannan abin, to ashe wanda ya kera mutumin yafi kokolwa yanda zai hada wannan abin? Kina Allah shi ya halicci wannan abin. To sannan wajen halitta akwai bambanci tsakanin halitta bawa da halitta ta Allah. Shi Allah in yana nufin ya halicci abu, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Amma mutum in zai kera abu, sai an yi amfani da kuɗi, sai an je an siyo a hada nan a jona wancan can ya balle a dada hadawa nan an yi bai ba. Amma Allah ya halicci abu qawlan wahidan, qawlan wahidan. Inna mathala isa inda Allahi ka mathali adam
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون ce kun fa kana sai ya ce mai kasance sai gashi nan ya kasance Allah ya sa mu dashi wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran ubangiji ya kaddara komai bisa gurgurdan yanda abin yake ba wani abu da zaka kalla yau ka ci gyaran halittar shi a Allah ya riga ya gama saita shi yanda yake ya saita yanda rayuwar shi take yanda zai samu abincin shi ta hanya halal in ya bi haram shi yaso ba Allah ya sa shi ba ya saita komai sabbi isma rabbikal a'la الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ubangiji shi ya kaddara komai yanda rayuwa komai za ta kasance sai ya shiryar da halitta kuma yanda za ta ji ga wannan abin Allah ya sa mu dace malam Muhammad Rabi'u da Allah ya ji kanshi da yake tafsirin wannan aya yake cewa wallazi qaddara fahada saniya akuya tinkiya lokacin da ta haihu kaga dai su ba sa magana ta iya yiwa mutun da mutun mace ta haihu ta dauko jariri ila tana ce mai sha sha shi yasa ya iya sha ko to akuya ba ta magana ya akai danta ya gane ga inda abincin shi yake qaddara fahada subhanahu wa ta'ala Allah ya sa musu ilhama sun san inda abincin sa yake Allah ya sa mu dace idan mutun ya dauko abinci zai kai baki ya san inda yake kaiwa me yasa bai tura a hanci ko ya tura a ido ko ya tura a kunne ya san inda zai je akwai kisoshi da yawa sai dai ba lokacin ba da kissa bane aya ta gaba Allah ya ce mene wattakhadu ubangiji ya ce wattakhadhu min dunihi awliya'a sun riki su waɗannan kafirai da ake magana a kansu sun riki koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala alihatan ababan bauta la yakhluquna shay'an waɗanda ba su halittan komai wahum yukhlaqun su din su ake halitta wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an ba su iya mallakawa kawunansu wata cutarwa ba su iya amfana wa kansu wani abu wanda yake na amfani wala yamlikuna mautan ba su mallakan mutuwa wala hayatan ba su mallakan rayuwa wala nushuran ba su mallakan tasar da wanda ya mutu lafazin nushur daga nashara yanshiru ma'ana wanda ya mutu a tashe shi ba su mallakan wannan su ababan da ake bauta ma ba su iya tayar da wanda ya mutu Allah ya yi magana a wannan ayar cewa wasu daga cikin kafirai sun riki wasu ababan bauta kuma bayan Allah suna bauta musu sunan cewa su ma waɗannan din sun cancanci a bauta musu kaga abubuwa guda shida ne Allah ya faɗi a nan cewa su waɗannan ababan da ake bauta musu an kore musu ababe guda shida wanda ya inda sun mallaki ababan nan guda shida to da sun cancanci a bauta musu abu na farko Allah ya ce la yakhluquna shay'an ba su halicci komai ba ba su halittan komai malaman lugha suka ce menene hikima da ya sanya Allah ya ce la yakhluquna shay'an sai aka kawo fi'ili mudari'i a madadin a ce lam yakhluqu shay'an ba su halicci komai ba kaga wannan fi'ili madi kenan inda an kawo shi da fi'ili madi za a iya samun wasu kafirai su zo a bayan an gama saukar da Qur'ani su ce ai an yi magana ne da waɗanda suka wuce a da in ba ga tsoro ba mu a ce ba za mu iya ba mana a'a sai Allah ya kawo shi da fi'ili mudari'i alladhi yadullu 'ala al-hal wal istiqbal wal istimrar dai nuna a yanzu waɗanda ake magana da su na zamanin manzon Allah la yakhluquna shay'an nan gaba duk wanda zai zo shi ma baya iya halittan komai in zai iya ya jaraba duk wanda yake tunanin zai halicci wani abu ya jaraba tunda kake ganin bature yake kere-kere ka taba gani ya hada mutum ha ba wane shi ta ina zai hada shi sinadarin halittan mutum abu ne wanda yake a wurin Allah ya ce wulakantaccen abu ne kaskantaccen abu mai rauni falyanzuril insanu mimma khuliq mutum ya duba ya ga da me wai aka halicce shi mana khuliqa min ma'in dafik alam nakhluqukum min ma'in mahin wai ba mu halicce ku daga wani ruwa wanda yake wulakantacce ba faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna
Allah ce fani'mal qadirun wailun yawma idhil lil mukaththibin. Wannan ruwan da shine sinadarin halitta. Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Kowace dabba da kake gani, yani kullu ma yadibbu 'alal ardi khalaqahu Allahu min ma'in. Allah ya halice shi ne daga ruwa na sinadari na halitta, irin na jinsin shi. Dan haka busu ba wani hayyo busu tunanin ko su ce wai su bara a jarba a fara dan inda za su iya wannan halittar, to da abinda Allah ya faɗi a Qur'ani da ya faru kenan. Yace Allah ya ce inda a ce wasu sun yi halitta a nan duniya, to da za a samu matsala. Matsalar da za a samu, Allah ya ce idhal la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa. Da wanda ya halittar nan shi ma zai iya da'awa, shi ma Allah ne. Me hujjarka na cewa kai Allah ne? Ce ni ma ga halittar da nayi. To wannan zai kawo matsala. Sai ya ce ma Allah, kai Allah ka ja halittunka, ni ma in janawa. Allah ya ce idhal la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd. A'a, hakan bai faru ba. Allah shi ya halicci komai, shi ya halicci kowa. Da haka waɗannan ababen da ake bauta mawa, in har za ku bauta musu, ku masu bautar wani Allah, to ku tsaya ku saurara. Ya kamata ku bi ku gani ga ababe guda shida. Idan sun yi waɗannan ababen, to ku je ku bauta musu. Abu na farko shi ne ya zamto sun yi halitta. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ard. Ku nuna min me suka halitta. Ba su nuna ba. Allah ya ce kai am lahum shirkun fis samawati wal ard, lokacin da zan halicci sammai ko kasai sun zo sun taya ni? Allah ya ce ba su taya ni ba. Ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo da hujjar da ke nuna wannan maganar. An kun ce sun taya ni ko sun halitta, ku zo da hujja. Aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin, babu. Sai Allah ya ce to wa man adallu mimman yad'u min dunillah, wai cikin mutane in kana neman wanda yafi kowa bata batacce jahili, to in kaga wanda yaje yana bauta mu wani, to wannan shine wanda yafi kowa bata gayi nan. Me yasa kake bauta mai? Me yayi? Me ya mallaka? Me ya cancanta da shi kake bauta mai? Me ya halitta? Shi ke azurta ka, rayuwarka, mutuwarka a wajen shi take? Babu. To me yasa yanzu me da me wannan abin yanzu ya cancanci a bauta mai? Babu. La yakhluquna shay'an, ba su halittan komai. Allah ya ce wa hum yukhlaqun, a su ne ma aka halice su. Allah shi ya halice su, su ba abin da suka halitta. Wa hum yukhlaquna, su aka halitta. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa ababe irin wannan. Wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athun ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una li anfusihim nasran wa la anfusahum yansurun wa in tad'uuhum ila al-huda la yasma'u. In kun kira su zuwa ga shari'a ba su ji. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, zaka ga suna an yi gunki an mai idaniya yana kallanka. Allah ya ce amma bai gani, bai gani. To da wannan dalilin za a bauta mai? La yamlikuna wala la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim dharran wala naf'an. Wannan siyakin alqur'ani yana zuwa guda biyu ne. A wani waje sai Allah ya kawo naf'an wala dharran, a wani waje sai Allah ya kawo dharran wala naf'an. Idan kana bibiyan ayoyin qur'ani, zaka ga galibin ayoyin da Allah ya kawo dharran sannan ya kawo naf'an, zaka ga ana magana akan gumaka ko waɗanda ke bautan gumaka. Sai a fara kawo cutarwa, li annaha aqrabu ilaihim, wanda yake bauta ma wannan Allah da amfanuwa da abun, da cutuwa da abun, wanne yafi kusa ya same shi? Cutuwa ita tafi kusa ko? Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi labisal maula wa labisal ashir, suna bautawa wanda cutar wanda yake musu shi yafi kusa da su sama da wani amfani da za su samu da shi, amma za a samu amfanin, amma za a samu amfanin. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim dharran wa la naf'an. Kina waɗanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba, mutum ne shi ko gunki ko aljani, inda mutuwa za ta zo mai, mala'ika mutuwa ya zo zai dauki ran shi, ya zai za su iya hanawa su ce kai wannan zaka dauki ran shi yau, bayan ni yake bauta ma, to ba yau ba, ban yadda ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da aka yi magana masu bautan wani Allah, su abin da ke damun su ɗaya ne, sun tambayi manzon Allah, wai yanzu ai duk duniya sai a tare a ce Allah ɗaya za a bauta mawa Muhammad? Ya ce eh. Sai suka ce to suna da tambaya. Mai tambayar suka ce to yanzu ni ina da matsala, wannan yana da matsala, wancan yana da bukata, wancan matar shi za ta haihu, wancan bai da kuɗi, wancan yunwa yake ji, kowa yana son ya roƙi Allah.
to mu kowa yana da Allah a gidan shi kaga kowa zai je ya roke shi wannan bai hana wannan ya ji na wannan ba wannan bai hana wancan ya ji wannan ba amma kai ka zo ka ce hey dai a fadan mu guda daya to taya zai iya saurare mu duk lokaci daya kaga sai suka ja'alu manzilatallah manzilatu ma ya'lamun sai suka aje matsayin Allah matsayin abin da suka saba da shi ta'ala Allahu an zali Allah ya daukaka gabarin wannan kwatancan aja'ala al-alihata ilahan wahida yanzu kai Muhammad sai ka ce a sanya Allah daya dukkan mu nan kowa na da matsala kuma amma Allah daya za a fada mu to taya zai iya ji mu inna hadha la shay'un ujab kai wannan abun naka abun mamaki ne wan talaqal mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatakum inna hadha la shay'un yurad suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah mu ba mu taba jin wannan ba wai a ce wai Allah daya a mu ba mu taba ji ba in hadha illa ikhtilaq kai ba ma wannan ba wai shi wannan da yazo ma yake cewa wai abautawa Allah ɗayan wai yanzu mu da shi ma wai taya ma akai ma ya zama shi aka ma annab shi ya zama annabin wai a unzila alaihi dhikru min bainina la shi bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yadhuku adhab Allah ya ce rabu da su azaba ce ba su dandana ba tukunna in sun dandana azaba ranan za su dawo hayyacin sai yanzu wasa suke Allah ka tsare mu ba a musu da ni'ima Allah idan Allah ya soye ma bawan shi ni'ima kakka ce za ka yi musu da wannan ni'imar domin lokacin da kake musu da ni'imar da Allah ya mawani ba da wani kake ba da Allah kake aya hasidan li ala ni'mati ya kai wanda ke min hasada game da ni'imar da Allah ya min atadri ala man asa'ata ladab wai ka san wanda kake muna nama ladabi kuwa ba fa da ni kake ba asa'ata ala Allah fi hukmihi da Allah fa kake Allah ne ya hukunta ka da shi kake ba ni ni yanzu abin da kani ba ni na ba kaina ba zuwa ne na tashi cikin dare ne sallah sai Allah ka bani kaza Allah ka bani kaza kuma Allah ya ji ya bani kai ma an kaje ka roka zai iya baka abin da yafi nawa dan falalar kul innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha falala a hannun take a hannun Allah take yana bada ita wa wanda ya so zalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu bil fadli al azim wajen hikima haka Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'ta al hikma yace faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab abdullah dan abbas yace fahamul qur'an fahimta qur'ani ba kowa Allah yake ba ba sai wadanda ya zaba yin ka karanta wajen suka ce Allah mu ma ka ba mu Allah ka sa mu cikin wadanda suke fahimta qur'ani la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura basu mallakan rayuwa la yamlikuna mautan basu mallakan mutuwa basu iya kashe wani in sun so a lokacin da suka so kashe shi basu iyawa wala hayatan inda wani zai mutu ana son a tashe shi basu iya tashin shi wala nushuran basu iya tashi la hayatan basu iya raya mutum wanda yake asali bai fara rayuwa ba su fara rayuwar shi wala nushuran mutumin da ya mutu su tashe shi basu iyawa ba wanda ke iya wannan duka sai Allah hatta ya kula nasu mimma ra'au ya ajaba lil mayyitin nashiri ba wanda ke wannan sai Allah mutun ya mutu ya tashi sai Allah sai dai abinda Allah ya ba daya daga cikin annabawa shine annabi Isa ita kuma wannan tana cikin mu'jiza wanda Allah ya fadeta a Qur'ani wa istakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri fatanfuku fihi fatakunu tayran bi'izni yana daga cikin abinda kuma Allah ya fadi yana yin wannan sana a cikin ayoyin Qur'ani akwai ayoyin da suka tabbata annabi Isa alaihi salam yace wa istukhrijul mauta bi'izni idan mutun ya mutu kakan taso shi ya fito da izini na malaman tarihi sun ce wata rana annabi Isa alaihi salam wata mata ta ce zan yi imani da kai amma ina da jika ya mutu ina so in gan shi an ce kana tasar da wanda ya mutu ina so in gan shi yace a dulluni alal qabr anuna min qabr aka je aka nuna ma annabi Isa qabrin ya daga hannu yayi addu'a bayan ya gama addu'a sai yace ya fito da izinin Allah kasar wajen sai ta fara rawarawa haka suka matsa baya kasar ta bude sai yaron ya tashi ya kakkaba jikin shi ya kakkaba kanshi yana fitowa ya fara waige haka annabi Isa ya kalle ta yace shine wannan ta ce kwarai shine ta rungume shi suka yi firansu na kaka da jika suka gama abin da za su yi na abin nan to dama babarin shi zai kuma ya ci gaba da rayuwa ba komawa zai fa ehe yasa wasu malaman tarihi suka ce annabi Isa idan ya sassaka ya suranta tsuntsu da Allah ya faɗi wa istakhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri idan fatanfuku fihi fayakunu ta'iran bi'iznillah wata aya bi'izni in ya hura ya tafi to in yayi nesa kuma yakan faɗo ba za a kama ni a yanka a ci gaba da ci ba haka wasu suka ce da haka wannan yaron annabi Isa sai ya ce ni tambaya ɗaya nake so in ma
yace ya na ganka yaro kuma naga kai furfura yace lokacin ya kai annabin Allah lokacin da kabarin ne yake kokarin fitowa gashi na baki ne amma da kabarin ya fara motsi zai bude sai furfura ta fito min a lokacin yawman yaj'alul wilda nashiba nayi tsammanin wannan ranar ce nayi tsammanin tashin kiyama ne shi yasa kaga furfura ta fito yaro karami yayi tsammanin tashin kiyama ne yau furfura ta fito dan yana tunanin kada Allah ya tambaye shi yaro karami la yamlikuna li anfusihim maut wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura ba su mallaka wannan to dama ubangiji ya fadi a ayoyi daban-daban cikin qur'ani daga cikin ayoyin Allah ya cewa Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum ka ta hada guda ukun nan sai Allah ce hal min shurakaikum may yaf'alu min dhalikum min shay wai cikin wadannan kuke bauta ma wadannan akwai wanda ke daya daga cikin wadannan ababan Allah ce babu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah gabarin abinda ake jingina masa na abun bauta ta ya za a yi ku bauta musu ta ya za a yi ku ce sun cancanci a bauta musu ba su cancanci komai ba ba abin da suke da shi a nan wajen in ka kalla da Allah yake cewa wattakhadhu min dunihi alihatan sai Allah ce la yakhluquna li yakhluquna wannan fi'ilin da aka kawo ay lidalala ala al-uqala yana nuni zuwa ga masu hankali ne la yakhluquna to amma kuma yana magana ne da gumaka bai kamata a ce haka ba sai ya zanto an ajiye gumaka manzilatul uqala me ya sanya saboda waɗanda aka bauta mawa a tarihin duniya galibin su suna representing din wasu ne waɗanda an taba yin su mutane masu hankali suna wakiltan wasu ne wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaguth wa yauqa wa nasra waɗanna ai mutane ne da aka taba yi salihan bayi a tarihi to daga bayi aka bo shedan ya sassaka gumakan su to ka lokacin da kake kallon gunkin yana representing din wani ne da aka taba yi to a yau din nan in ka je kaga wani gunki an sassaka shi ka sani a tarihi akwai wanda yake wakilta shi yasa ake fadin irin wannan da Allah ya ce la yakhluquna shay'an ya kawo shi da irin wannan fi'ilin wallahu a'lam aya ta gaba Allah ya ce mene نعم وقال الذين كفروا وان سك كفرت سنتي ان هذا الا افكن افتراه wannan ba komai bane face ifkun ƙarya ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kirkire ta shine iftarahu wa aanahu alaihi qaumun akarun kuma wasu mutane na daban suka taimaki manzon Allah wajen kirkiran wannan qur'anin ƙarya ce kawai kirkira ba shi wannan qur'anin ba wahayi aka mai ba ƙarya ce yake jingina wa Allah ba gaskiya bane wai ce wai Allah ne mai ƙarya ne wannan qur'anin wasu ne suka taimake shi yayi shi shine wa anahu alaihi qaumun akarun Allah yace wannan kalmar da suka yi Allah yace faqad ja'u zulman wa zuran abin nan da suka fadi sun yi zalunci kuma sun yi kage taya suka yi zalunci sai inda suka sanya abu ba matsayin shi ba san ce annabi Muhammad shi yake kira haka haka shi yake kirkira wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin Allah shi ya saukar وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا الله شيء سوكر تبارك الذي نزل الفرقان على عبده الله شيء سوكر بمنزل الله بني كاسين كاريا لان الظلم هو وضع الشيء في غير محله زالنشي شيء ادو ابا اجي شيء اند باب ورين شي بني كاغا الله شيء سوكر سنشي ا با الله بني شيء يكركرا شيء جاء ظلما وزورا سنه magana kuma ai kariya ci ba haka bani ƙaryar wasu suka ce a'a zuran shine da suka ce wa aanahu alaihi qaumun akharun da Allah akwai wanda ya taba akwai wanda suka taya annabi zuwa da qur'ani kirkiran abin nan wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu basharun Allah ya ce ai mun sani cewa dama suna cewa wani ne yake koya wa manzon Allah wannan alqur'anin shi kuma yana rubutawa Allah ya ce ba haka bane lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun wanda suke cewa fa shi ya koya manzon Allah qur'ani ba ajami ne wa hadha lisanun arabiyyun mubin qur'ani ko larabci ne gyararren larabci wanda ba kuskure cikin shi la ya'tihi al-batil
min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wannan saukakken littafi ne daga Allah subhanahu wataala. Ana ya dace mu tsaya abinda muka biya daidai, Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Zan amsa tambaya ɗaya da kai sai ka maimaita mu. Wannan ta ce wai wacce za ta je aikin hajji ko umara ya halatta ta yi lalle a kafarta lokacin da za ta tafi, haka ne? A'a, gaskiya bai dace ta yi ba, saboda wajen nan ba wajen kwalliya ba ne. Duk abin da yake alama na kwalliya ana so ne ma mutum ya nisance shi ya ajiye shi. Abin da ya fi dacewa ta hakura da lalle in ta dawo ta yi. Sannan na biyu, shi lalle asali ana yi ne don a burge wani aiko, haka ne? To yanzu wacce za ta je aikin hajji wa za ta burge a can? Yan Makka. Ta inda yan Najeriya ce ba wanda za ta burge kuwa, don sun fi ta kyau. Ba mace in tana da kyau ne za ta burge ba? To waye ma zai kalle ta? Babu wannan, bai dace ba. Sannan na uku, asali ma mace ai adanta baya halatta ta bayyana shi. Kafan mace ba mun biyo lokacin da muke karatun suratul nuri ba, Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Allah ya ce duk wani abu da za su sa a kafansu su motsa kafar ta yanda in namiji yana wajen zai iya waigawa ya kalli kafar ta ja hankalin shi saboda adan da ke wajen. Allah ya ce kafan mace ta yi. To ka gani ma an samu nasi ko? Da haka ya kamata ta hakura ta bari. Allah ya sa mu dace. Sai a ba wannan kai taka ansa daya cikin taro kuma mutum daya sai mu yi addu'a. Wa alaikum salam. Okay. Na'am. Na kai ne ka tuna mu. Na'am. Na'am. Wannan ya ce wai a Qur'ani Allah yana cewa ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku bisa cancanta ɗaya ne. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allahu la ilaha illa huwa. Suna nan da yawa a Qur'ani. To wannan ayoyin da ke cewa Allah shi kadai ne, ba shi da wani, sai shi kadai ne. Sai kuma wasu wajajen waye ce Allah sai ka ji ya ce nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku. Shi dawa nahnu qaddarna bainakumul maut wa ma nahnu bimasbuqin, yace ana khalaqtukum wa ana kaza. Me yasa Allah bai amfani da wannan? Ai anan Larabawa, anan kusa-kusa, ka gani a babin dama'ir, abinda suke cewa su Larabawa suke ce dama'ir sun kasu gida uku ne. Akwai damirul mutakallim, damirul mukhatab, damirul ghaib. To shi damirul mutakallim shine akwai ana, akwai nahnu, su kenan ba su da na uku. Ana ni da ke magana, mutakallim namiji ko mace. Nahnu mu biyu, mu uku, goma, ishirin, talatin. To shi ta nahnu ta kasu gida biyu ne. Akwai nahnu li shakhsin wahid, akwai nahnu lil jama'a. Nahnu li shakhsin wahid yani al mu'azzimi nafsahu, wanda yake girmama kanshi, yake kambama kanshi. To he yace nahnu, wannan shine mutanen duniya suka dauka, yace mun yi kaza zamu muku famfamfura, zamu muku tuka-tuka na nama, don ku zabe mu a takara, zamu zo a muku bohol na jinja da zobo in kun zabe mu. Shi da wai shi ma ya arani. Kisa wasu daga cikin malaman tauhidi suke cewa bai dace ma mutum ya amfani da wannan kalma, saboda shi yana kashi, yana fitsari, yana bacci, yana mantuwa, wata ran mulkin za a kwace in ma ya samu, ko kuma ya mutu a kai shi makabarta, ko ya shiga wuta makila, ko ya shiga aljanna, mai rauni ne. To ya zo yana cewa mu mun yi kaza, mai kai da wa mulkin da kana kai ma wani zai zo da bindiga ya ce ga takarda sa hannu an kwace mulkin, in baka sa ba kuma bindiga ta kwace. Ya ce yi haƙuri ga ta oke sun yi kaza shi da abokan aikin ya hujjaji. Ai din mai mulki bai yin wannan kaza ɗin shi da abokanan shi, shi kadai yake yi. Saboda da yawan masu mulkin ai ba sa ma shawara da waɗancan ɗin, su kadai suke cewa sun yi kuma su zartar. Allah ya sa mu dace. Akwai bayani da aka mun yanzu mallam yana tuna mun,
na yau ana da bukatar a nemi taimako saboda akwai hidindimu da yawa daga ciki akwai wannan malamin da yake siyan data da ake aiki na recording kun gani a nan masallaci yanzu ana recording kusan kullun kamar yau juma'a so nawa akai karatu so hudu kafin liman yazo an yi karatun awa kila ɗaya ko biyu aka yanke da liman yazo kuma aka sake yi hudu ba kafin magariba an yi karatun awa ɗaya kila yanzu kuma an sake yin karatun awa ɗaya data da za a yi wannan aikin da ita bidiyo ake rikodin malam ba audio ba bidiyo kamar na'am eh amma kafin shawara yi hakuri za fa a nemi taimakon ko da za ka ba da shawara ko kun yafe ba tun da zai ba da shawara to sun ce inda za ka ba da makudan kuɗi ba ma sai an nema ba don haka wani ya sa hular shi da Allah ya taimaka a zagaya Allah ya ba da ikon taimakawa to ni ma dai ya kamata fa in motsa ko kai kanana na ciro da yawa yawa ina jin kamar malam ba da shi je ka dawo zan ba da yawa zo nan eh zo malam na'am eh zo wani malam gashi na'am eh na'am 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 insha Allah ba wannan shawara taka ta shiga kuma in Allah ya yarda za a duba yace me zai hana a samu wasu bayan Allah waɗanda su makansu aiki kawai su wannan data ka a ƙara neman taimako in dai ta data ce ka a ƙara ba sa so su kawai sun dauke ta ka a ƙara a misali lissafi a wata na nawa take ci yace me zai hana a samu wasu mutum 10 ko 20 su hada kansu kuma fa za a iya go to kalubale gare mu dukan mu Allah ya sa a samu na'am wa alaikum salam ba wai in zai yi roko ba ko mutum me zai yi ma ba a cewa dan annabi Muhammad rantsuwa da neman taimako irin wannan na isti'ana da istighatha duka ana yi ne da Allah inza Allah wajen rantsuwa ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyaskut duk wanda zai yi rantsuwa shi na rantsi da Allah in ba zai iya yin haka ba to yayi shiru ya ce ya rantsi da kabarin wane ya ce ya rantsi da kabarin kakanshi mai kunnuwa ko ya ce ya rantsi da rawanin sarkin garinsu wannan shirka ne ba a rantsuwa da kowa sai da Allah la tahlifu bi abaikum wala bi ajdadikum wala tahlifu billahi illa wa antum sadiqun Allah ma ba a yadda ka rantsi da shi ba sai in kai mai gaskiya ne sannan ba a cika san ma yawan rantsuwa ba ne sannan mutum zai roki wani abu ya ce dan Allah wani kaban kamar yadda Allah ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi kace wani yi min dan Allah wani bani dan Allah wal arham kuma kuna roƙon junanku wani lokaci bir rahim dangantaka kace wani dan Allah ka taimake ni ka tuna ni dan kanin mamakka ne ni wani ne ga dangantakan ka tuna da dangantakan mana zaka iya taimako na ko baka yi dan Allah ba to ai akwai dangantaka dai shine wal arham inna allaha kana alaikum raqiba mi salati ga annabi na a ni muna so mu dinga sallaman junanmu da wuri yanzu saboda akwai waɗanda daga nesa suke zuwa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid buƙatun na alkhairi Allah ka biya mana marasa lafiya da ke gidaje da asibiti Allah ka ba su lafiya masu juna biyu cikin matan musulmi da waɗanda ba musulmi Allah sauke su lafiya wannan damuna da ta shigo muna roƙo Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah ka ba mu damuna mai albarka wannan jiya na so in yi bayani Allah ya bi kaddara na manta ba shedan ma kuma bai rinjayen ba na so in bayani bayan mun sallami sallah to ban san da yin bayani na fi son in yi shi a lokacin da ake bayani duk wanda Allah ya yi shi mutum ne mai hankali yana da kyau ya kalli irin rayuwar da ake yanzu ya makan shi addu'a ya makan shi fata na gari lokacin da zaka fito gida ko yaushe ka dinga addu'a wallahi ka dinga addu'a dan ko kai waye to kila an dauki wanda ya fi ka an karfi kake ji an dau wanda ya fi ka karfi an wayo gare ka ko ilimi
ko wata addu'a kake yi wallahi an da wanda ya fika haka duk sanda zaka fito gida yi addu'a yaranka a gida tare iyalanka zauna da su sanar da su to daga yanzu duk wanda zai fita daga muhammatan ayi addu'a kaga wannan addu'ar ta wuce wasa manzo Allah ya ce addu'au saiful mu'min idan ga yin addu'a lokacin da zamu fito gida an mun koma gida mu dinga yin addu'a yaran mu lokacin da suka fita za su je makaranta da lokacin da za su koya musu addu'a bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah in an tsaya iya nan yayi in ka kara allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlima aw ajhala aw yujhalu alayya ka tafi kawai duk inda zaka je ka Allah ya dawo da kai lafiya kuma zaka dawo lafiya bi idhnillah baka iya wadannan addu'o'in ba kafin ka gama koya bi ayatul kursi manzo Allah ya ce ko aljani ya taso zai taba ka shedanu da ke tare da kai da Allah ya sanya suna tare da kai za su ce kai kai dakata ya bi ayatul kursi kana taba shi ka tabo makanka kawai ka rabu da shi wannan ya bi ayatul kursi hadisi sun nuna manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya bi ayatul kursi daga da yamma to Allah zai bashi mala'ikun da za su bashi tsaro daga lokacin da ya bi addinan har zuwa washe gari wanda ya bi ayatul kursi da safi kaman sallar asuba da ya gama kenan Allah zai bashi masu tsaro cikin mala'iku har hayyin ne kare me kake bukata da Allah mu yawaita addu'a yawaita addu'a sannan nabi wannan damuna da Allah ya shigo mu da mu yawaita addu'a Allah ya ba mu damuna mai albarka Allah ya ba mu damuna mai albarka Allah ya ba mu damuna mai albarka waɗanda suke manoma a cikin mu Allah ya sa su samu albarka na shuka da suke yi Allah ya sa abinci ya sauki Allah ka sauke farashin abinci Allah ka sauko da farashin abinci farashi yayi sauki ta yanda talakan da yafi kowa talauci zai yi farin ciki ya iya siya Allah ka kawo mana saukin rayuwa yara da ke gidaje Allah ka sa tarbiyyar su ta dawo kan tafarki na karantarwar addinin musulunci mata da muke da su a gidaje zawarawa da waɗanda ba zawarawa ba masu neman aure Allah ka ba su waɗanda kuma suke maza waɗanda suke da aure amma akwai sauran kofa Allah ka bude zuciyarsu ka ba su ikon dadawa samari da basu aure ba su ma Allah ka ba su mata na gari rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin والحمد لله رب العالمين